Wa ihemmain a yebe y bende a warnamburundee shaya ba keenge ytikulli gankau aga kuli ndi. Atu ada mare me tammpi ngaaktu as ga da warnamburui ha judi fammi ganta kibari ine kenya peli ihemmalu Tammpi ke ganakkkatu shaya ba anana krisi xaasa ganka onwa na hassondi. Soron nati, ti manyade da an makaci daga a khasson <sever> <panshalory> na ta hamallin minahu shayya ba yintin tinkullen iyo Zakariya jabi a ozubillahim na shaitanin rajim allah dalil nan ce wa ra'asu ado na fatan panci tamiz ba yintin tinkullen allah dalil yau ma yaji alulwil shi ba Kota kebe a aga lamurin yana yin iyo, Tampinda da kulli gankaru abu zaidi. wa aduwin adu khonne tamfiyen gadi kita ya ba aga kambangulli gankaru kimbaka kin aga tagi gankaru kahu khanne, kanna kin ti an kamba xoto kubeniga man kambolegerennga fo noxo an ngana a fube taxe naxini iyo a tampiyeke kelinŋo gonnodanga miga xiŋi ti kambangolunga ti itagunga abugu nabuwai nayaba wahudu win aɗo tenkuyendo sabatiye taxayaba kenga sanku tababun a negetaga dispari baunar gaba da sutun diga kin kinkanin na ta kurba fun ta ba Aga ga muku a ga sanku ta katu gana siri katu an tinku inda sababci yin makwakita baunarwa kinnayi anga nanyere anga do an do nyere an gado kane. Walami gado yemma nyenge ayi. tampiya ngedakatu ken mabonondi ke nŋani abu zaidia zaga funga na nyenge kimbaka xanne kin kennataagana mile allah dale izagati absar au qurane ngo rabbana la tuzi kulubana iyo walam yazigh widduhu nyenge aɗo aanuyemayng widduhu widhu aɗo nyenge

الله والذي خبث والذي لا يخرج الا نكدا الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات خبث ولا خبث عوده ادو اسلم بنو كينغني كي ابو زيد بيغاد منادا مناندا سولي اسلم بن تالي اي tampie mi i damben bonondi ami alhaalan bonondi faikudaba igi a kutunu fo ngana bono solle ina kutuna a bagimogo nga ike dambenmabono i alhalan mabono tampie ɲandikatu wala nafatha sadruhu aaggijim menma futandi nan tufutufundi nafasa awo qurani allah dale wamin sharri lnafasati fil aqad iyo wala nafatha fata ado agijim ma futandi da nafobure bure futa fa fada sakiti na katari na bugunan a dakin guli guri battalion a ga golle dabari a kaggola dabari tamfiyan birnin tamfiyan adamarin men katu adamarin men curono an kunturu ya yi Wala dole guri cakankan ma an kallefe amuni funga na wurge nan kutan ya yakare gana balambali na murtin bakiki na makwa, sonin kwenti yakaren ji kwuburan tabbaka abu abada makinen kwanita ta nare. Wa inin mura’atun, haifat min ba'liha nushuza, ya yakare gana kanu, kinan gada duk fun ga ado ado yakaren kube mai dabar na idure dal agadi galabun koron de ni misoru ko kanci gindi kina kama ni kollan wure wuta kama haka kanna kuma yo akiti allah da kutu wala nashaza wa iza qilan shuzu igana ta kawuru gi kangiri wala nashaza wasluhu ado kigu khase be ga munanda kengeni abu zaidi atto ki yemma gerba suni du soron kama iyo fayubu gaba iga khonini adamare messu allah gidan rasigrabe Aduh, sigino ko be tangan tangandu dini kenka ma soron nan ko antako wa karamuka ado ankembe igeri katanga andron ta gunta wajebini nabza huramihi na keigo be gaddiga munanda Kengeniki ki abu zaidi na hormanta finin cedi ni fitta na wajibinga wa qadara rabbuka قضينك نك فوكزه موسى فقضى عليه فلما قضينا عليه الموت يا مالك ادع لنا ربك ليقضي علينا كسنا كلينا قضينا نيمي فاذا قضيت الصلاه فمنهم من قضى نهبه كن يميني وقضى ربك الا تعبد كن واجبين وما يقتضي كرمك ادندرون تاغون Nta waje bi ne, nabza huramihi na keigu kasi horomanta fini be adurwa ni a ga kawatiya na kunci di ni bafu yin nabza, fa zuhu Yahuda da kitabi wara a zuhure mi falle falle. An kanta dunyene, na keigu kasi horomanta fini n chadi ni ke iya ta dunyene kenan. Abu Zai fabayid bayyid amalahu annaa jikken qurandi jikke be ga keyigo maxaagari maxo kanda an na jikken qurandi a wa a na jikken cenbindi an alamihi ti a toxenda na murandi na a yankandi na hobagadi xa fa fo n gana fegele iyo kin ken nati kinbakataagana hegele allah daali wa amma man xaffat mawasinuhu amma sere be mije a xencendi guboga na fegele kinbakkataagaya hegelanga sembe gantai bitaxfifi alamihi ti ke yugu xa se memeyen toxe na fegelandi na yang kandi na dimine tubabun xan ne ala mu ne memee yaayi a kebegan hamsa ke yugu xa se gana saage yanus hamdaka anan ken tiganden canki baina alimihi itakendonme naga aga birn dunannukubey alimu baina alimihi agabirene dunannkubey au alamihi anan pin canki dononga alamu mondialisaio ani aga birene jama be nogonga anan pi sironkono kin bakkatan togolingu anako kin ken natan jallingu iyo ananti gandenko baqita alla gannan to wankin krise beki abuzei diga diga monanda to agunta gudingira krise alla gannan to na wiki nanga li imapati shajabin haleki e grindini na bogono imapatu farenti watumitul aza ani tariq sadaqa ado anna awa sobe bogu kilenga kenya sasi anya sobeiba sadaqa sajabu ihilak Allah gan li ta'o, shajabin halakkiyedo ta fiye karin deda gindi deda wa e ikfa nashabin ado adu Allah gan nan ta'o, nashabu naburin ya ne. wa e ikfa nashabin ado biyu, adu Nashabu daida, ne malu, abu maqamatana nanti kuma nashabi li zawin nasabi na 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 burugumunga na gana, na mabo naburgmga naburlgana namabo gaaaasau bakaa natauni kinena anne wa mudawati shajanin adu sajanin gannan allagannant suno jaranda sajanu sunoani mudawa jare abgudwa ahare wa wamuraati yafanin adu gannan allangannant khirsi khase tangande ada topotonde yafan khirsi khase mausulan tokana gananga bi khafdin kante yankante aro brelinge khafadan fungana yanka jonko ngama khafidatun rafi'a wa sururin aro nyagaliye gaddin alingi linge gani tariyin nyagali linge bre dagamunte igeti ambiance tubabu khanne Ma وشيا ma ahadu غنيين Ima na ta gura daga abada sarantar ni ware bana kama kununa na liddin giran lagana bononi nanti a yi a wahamu gabi'in wallahi makanu Awa wa girinta jahili awa kina futa kuwa yadda wahamu nga kuwa yadda futun dai gabi'in na abada sarabba ya khushiya jinasun rairun tam iyo bawo no fana ken hainuña kenne nag gufaariya fillandi ken haawuña kenni nag kanuwa wasalam ado kisie abu zaydi dugguta letre nŋa na toppallo foi kebe ga batta toppante ada letre n daɓari